dan majalisa ne dan majalisa. Rijiya sai ta bada ruwa guga ya hanawa, dan adam ba a iya mai ko an yi ma ba ya yabawa. Sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya ba ya faɗawa. Kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa. To bara na faɗa muku rayuwar ɗan majalisa, ya jure jifa da zagi domin wuya ba ta kisa. Wasu ne su kadai suke son ɗan bishiyar da sun kadasa, ba don al'umma suke ba, ba don ci gaba suke ba. To mene ke faruwa ɗan majalisa? To mene damuwa da ɗan majalisa? Dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu kurji. Ku yi haƙuri ku bigi kirji, da abin da baki ya tauna to ba ya hana wa hanji. Dan Allah ku tausayawa ɗan majalisa. Ciki da gaskiya ayyuka ba ta huda ba, kwando da rariya ai ruwa ba za su riƙe ba. Yaƙi da gaskiya ɗan mutum ba zai nasara ba, in ka riƙe ta alamakiya ba. Mr. Shaman, I think it looks like caucus chairman and youth leader. Bakin su ɗaya fa? Gaskiyarka ni ma na fahimci haka. Ai muna magana da woman leader nake ce mata duk lokacin da zamu zauna meeting zaka ga youth leader a cikin mu da shi da caucus bakin su ɗaya. To amma karka da mu yi magana da woman leader zamu ɗauki mataki akan haka. My chairman! I trust in chairman! I trust in my chairman! In ya san wata ai bai san wata ba. Gaskiya ne. It's okay. Yaro ne It's okay, chairman. Mai nazari dan majalisa, dan Dalilin da majalisa. yasa na kira ka na ce ka zo ka same ni personal, akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so in maka. Ban sani ba ko kana da masaniya akan abin da ya faru a gidan woman leader. An ce woman leader ta ci zarafin caucus. Ban sani ba ko kana da masaniya akan haka. Wallahi honorable bani da masaniya. Ni kaina na kaɗu kuma na yi mamaki da jin wannan al'amarin. To shikenan. Ina so gaba ɗaya ka bar al'amarin a hannuna. Shikenan ranka daɗe ba kuma insha Allah in Allah ya yarda. Kuma wannan magana da muka yi da kai ina so ya zama sirri tsakanina da kai. Ba na son wani ya san cewa na kira ka na maka tambayoyi. Shikenan ranka daɗe ba kuma insha Allah ba za ka ji wannan magana ban Allah ya so ya yarda. Dan majalisa, dan majalisa, dan majalisa. Kana ji na ku? Ina jin ka mai gida. Ka gane ku? Ka duba gani. Nawa ka gani a ciki? Ai to mai gida ai yanayin abubuwan ne ni har yanzu ban san me. To gashi nan 100 ce yanzu nan na sun dumo wa ita. A haba mai gida. Aikin nan da na gaya ma ai mu ka san dai zamu ce kai ba baka da wani abu nan. Abinda nake so da kai. Gaskiya ne mai gida. Kana ji ko? Ina jin ka mai gida. Duk abin da kace ai shi. Ka ɗebi yaranka saboda sa'idawa yanzu an jima ka zo ana bayan almuru ka zo ka karbi kayan aikin nan. Ka tabbatar da yaranka ka raba musu kowa ya sha. Allah da ba su mai gida ai baka da matsala mai gida duk abin da kake so ai shi da ai mai gida. Baka da matsala insha Allah. Ka tabbatar kowa ya sha. Kowa za a so bashi nake ku shiga cikin gari lungu da sako ko ina duk wata bana da wata fasta da ba ta mu ba ku sauke ta. Ayi sauka na ko ina. Komai da komai a cire. Ba wani shege ina gaya muku cewa da duk wanda kuma yace duk wanda ya wata magana kawai a gama da shi. Ba sa ai ma mai gida komai za a yi ma duk abin da kake so za a yi ma shi wallahi. Amma an yi ne. Abin da nake so da kai. Ka gane ku ina jin bayan kun sauke ba nolin da raba musu wannan ba na bane dukkan raban musu akwai babban sakon zai zo. Oke Allah mai gida. Kakka wani damu. Wannan ma karami ne kenan. Ba damuwa an Allah yadda ai kamar an yi ne mai gida. Kar ka damu kawai mai gida ina ga ma ai kamar an yi ne.
da nake so da kai ina jin ka ce maza kawai ai aka so nake yau kan wayi gari gobe da sabon ga wata bana ko fasta kwaya da kowane dan takara ko tawaye kai ku sauke ta tamu kadai za ku insha Allah kamar an yi ne mai gida maza ka dawo ba damuwa an Allah da gobe ba mu dan majalisa ne dan majalisa. Malam Mashkur ga kayan aiki na. To ranka Idan kuma ba su isa ba sai ka kuma yi min magana sai mu ga yadda za a yi. Ba damuwa. Alhajin Allah yanzu ne na san an shirya yin aikin nan amma da ai din gangan ake yi yanzu za a yi aiki za a je a samu mutanen nan a yi musu abin da ya kamata domin su masu ba da abin da ya kamata. To abin da nake so in ji daga gare ka kenan a rubanya kokari. Insha Allah ba damuwa. A rubanya kokari. Insha Allah wannan ai an gama ai ga kokarin nan. Da sai mai magana. Gaskiya ne wato youth leader. Ina jin ka. Da za ku bani dama in zama caucus chairman. Da kun sha mamaki. Zan canja muku rayuwarku a yadda kuke a yanzu. Kaga da kai da dukkanin yaran nan naka masu yi mana kokari kowannen ku zai mallaki mota. Kwarai da gaske zai mallaki gida. Zai rika kai ku haji duk shekara. Allah Alhajin Allah. To ai ko yanzu abin da ake samu a wannan karamar kuma ai ya kai haka. Arzikin da yake kan wannan kujerar. Ai bai kamata a ci a ganku a haka ba. Gaskiya ne. To amma matsalar shine mun samu shi jagoran namu Alhaji Tajiri. Shingedu ne. Haka ne. Komai sai ya rubuta ciki akai. Ka duba ka gani fa. Tsaba bakarowa tunda muke zuwa meeting na siyasa gidansa ko ruwa ka taba gani akai. Bai taba ba mu ba. Saboda tsaba nuna tsiya. Kuma ina bai tabbata duba ka gani kujerun gidansa ma bai gyara ba. To ni abin da nake so da kai a je a ci gaba da wannan kokarin. An gama. Kuma duk ire-iren ku waɗanda kuke mana amfani zan bi in tuntube su tabbas ina neman wannan kujera ta caucus. An gama. Wannan kamar an yi ne insha Allah. Kuma mutanenmu ba su yi kasa a gwiwa ba kamar yadda ka danka min amana ni ma zan je in zauna da su. Kuma duk abin da za a yi insha Allah muna tare da kai. 100%. To masha Allah. Na ji daɗin haka. To kamar yadda na muku alƙawari cewar ɗanti mai girma ɗan takarar mu zai zo zai zauna da ku daga nan cikin gida. To masha Allah ya yi. Mai girma wannan rabbin sunna. To alhamdulillah a kullum dai ba zan nuna gajiyawa a gare ku ba sakamakon goyon baya da kuke nuna mu. Kuma ku sani masu girma shugabannin jam'iyyar nan tamu ta jifi sun tsayar da ni takara ne domin na je majalisa na kwato muku yancinku musamman ku mata. Ranka ya daɗe memba, wani irin alƙawari za ka mana mu mata idan Allah ya sa ka ci wannan zaɓe? To alhamdulillah ku mata a har kullum ku ne waɗanda ya kamata ake kulawa da ku ake jawowa a jiki don ganin an tallafa muku. Don haka ku kuka fi kowa rauni shi isa ni ne muku alƙawari insha Allah duk wani haƙƙuna da ake danne muku ni zan yi ƙoƙari a majalisa na gana kwato muku shi. Ina mai tabbatar muku da cewa zai kula da ilimin 'ya'yanku da lafiyarsu da kuma sauran abubuwan da shugabannin baya suka gaza yi muku. Idan Allah ya bamu wannan kujera ina mai tabbatar muku za mu yi muku wannan abubuwa sannan kuma hatta mata muna so su ma mu ba su jari domin su inganta sana'a. Kafin na sanar da ku ina fatan za ku yi kokari a cikin wannan tafiya domin mutukar muka yi nasara za ku yi dariya wacce ba ku zato. A matakin dauka zan yi ritaya da kan mataki na focus chairman sakamakon personal wani reason da ya shafi rayuwata. A matsayin ku na elders sai ku samu ku tsaye da wanda daga cikin ku wanda ya dace wanda zai mai gurbi na duba da zabe ina karatuwa. To gaskiya ranka ya daɗe. Wannan mataki da ka ɗauka magana ta gaskiya ba mu ji daɗinsa ba. Kuma babu wanda zai ɗauki wannan abun a cikin ransa ya ce ya ji daɗi. Kamar yadda ka faɗa zaɓe yana karatowa a ita wannan jam'iyya. Kuma a ce yanzu a matsayinka
kayi marabus. Gaskiya ba daidai ba ne, ko ba haka ba? Gaskiya ne, babu shakka ranka daɗe. Saukarka daga kan wannan matsayi a daidai wannan lokaci damuwa ce babba a cikin wannan jam'iyya ta mu. Odo ka ce wannan matsalar personal ne. Amma duk da dai matsalar personal ne, duk na san abin da yake faruwa. Kuma duk wani bincike da ya kamata in yi na riga na yi shi. Magana ɗaya shine yanzu kai ne shugaban jam'iyya. Still za mu ci zaɓe a ƙarƙashin jagorancinka. Albashi daga baya sai mu ga wani mataki za mu ɗauka game da matsalar da ke tattare da kai. Ba za ka sauka daga ciyama. Kai yanzu kai ne shugaban jam'iyya kuma za mu ci zaɓe a ƙarƙashin wannan jam'iyyar. Albashi bayan mun ci zaɓe sai mu zo mu ga kuma wani mataki za mu ɗauka a kan shi wannan matsalar. Ciki da gaskiya ayyuka ba ta huda ba, kwando da rariya ai ruwa ba za su riƙe ba. Yaƙi da gaskiya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Haji Ali? Na gajiya. Ya gida? Alhamdulillah. Ashe na taki sa'a. Ka gane ni kuwa? Ba Comrade Haruna ba ne? Gaskiya ne, kai mun kyakkyawan sani. Ai na zo kuma Allah bai yi min haɗu da kai ba, in na zo sai in tarar da wajen arfi. Da yake gaskiya ma yau bana nan, tun safe da na fita ban fito ba, sai yanzu ne Allah ya sa ina buɗewa kuma sai ka zo. To, ina fatan waya ka zo siya ne. A'a ba waya na zo siya ba. Wani abu ne kawo ne mai muhimmanci Ali. A matsayinka na mutumin da yake da al'umma, yake da daraja, yake da mutunci a cikin wannan al'umma da muke ciki. To shine muka zauna muka yi shawara mu zo mu same ka domin mu janyo ka. Muna so ne mai mulki na matasa, tunda ka ga neman ƙuri'u muke yi, kuma ku matasa ne, kuma muna da ambition akan matasa, kuma kai na matasa ne. Shi yasa muka yi tunanin mu zo mu same ka domin mu san yaya za a yi ka janyo mana hankalin matasa a wannan jam'iyya ta mu ta PKK. Saboda duk abin da ake so za a samu, mu muna da yaƙini, muna da hope din cewa za mu samu nasara. Sai na ce to bari in kirawo ka, in janyo ka domin a ci nasarar nan tare da kai. Haruna, wallahi ka bani dariya ma na rasa me zan ce maka. Yanzu Haruna, amma tun da ka zo gare ni, ka san yadda nake da Honorable Ubale. Honorable Ubale dan uwanka ne ko kaninka ne? Wannan harka ce na zo maka da ita, ta harka da za a zo a ci. Siyasa ba addini ba ce. Ina so na gaya maka duk inda zaka ci nan zaka je. Idan ka ce zaka zauna, wallahi haka zaka mutu da riga daya. Ba mai tausaya maka, ba mai jin kanka. Ina gaya maka, ni abin da na gani zuwa za a samu abin da za a ci, kuma zuwa za a samu alheri, kuma kai na matasa ne. Wannan abu fa shi yasa na zo na same ka. Ka gane abin da nake faɗa maka. Za ka iya barin wancan tsarin ka zo bi wannan tsarin da kai Ali. Abin da nake so da kai ka zo wajena, ba ni na zo wajenka ba. Kai kake da bukata a wajena, ba ni nake da ita ba. Dan Allah kai hakuri ka kyale ni, ba zan iya ba. Ni ba zan iya cin amana ba. Ka ce ni nake nema a wajenka, ai shi yasa na zo, kuma abin da yasa kauna ce ta safa na zo wajenka. Idan ba kauna ba, mutane nawa na tsallake na zo nan wajen. Ba zan iya ba, kai hakuri. Ni ba zan iya barin wanda nake tare da shi ba. Me kuɗi? Alhamdulillah, Allah ya bani shagon da zan ci abinci. Ina zan tsaya ina bibiya kuɗi. Dan Allah ka yi hakuri ka je. Ka bar ni in kasuwanci na dan Allah. Zaka mutu a haka. Na mutu. In dai baka ji shawara ba. Wannan wace iriyar masifa ce? Kamar yadda kuka sani, ba zan wa jam'iyya ta zan ƙasa ba ko in ci amanarta. Haka kuma shi ma ɗan takararmu da muka tsaye da shi cewa ya sani ba zan ci amanarsa ba, ba zan ba marzagon ƙasa ba. Kuma kamar yadda na gaya muku cewa na sauka da kan wannan mukami nawa, yanzu na janye na dawo, mu tsaya mu ga me zaɓe zai mana tukunna. Idan ya so da ba na ga me zai yi akai. Hakika na yi farin cikin jin wannan furci naka matuƙa. Hakika na yi farin cikin
jin wannan furuci na ka matuƙa, kuma ina mai tabbatar maka da cewa babu abin da zai same ka. ku famu kurji ku yi haƙuri ku bigi kirji da abin da baki jam'iyyar mace jibi tajiri na al'umma jam'iyyar mace jibi alhaji jibo na saka jam'iyyar mace jibi jiba dai akwai himma jam'iyyar mace jibi alhaji mai kuɗi na saka jam'iyyar mace jibi mai kuɗi akwai azama jam'iyyar mace jibi alhaji na yashi jam'iyyar mace jibi na yashi ma akwai himma jam'iyyar mace jibi sai jibi sai jibi jam'iyyar mace jibi sai jibi sai jibi jam'iyyar mace jibi mai alama ta kanka jam'iyyar mace jibi muna ta muka sauranka jam'iyyar mace jibi shigo cikin ta da harka jam'iyyar mace jibi jam'iyyar mace jibi sai uba lakanaka kare na gangare mu haɗa sai uba lakanaka jam'iyyar mace jibi na da alamar kanka kare na gangare mu haɗa sai uba lakanaka jam'iyyar mace jibi na da alamar kanka rabbana ka dafa mana zai mai cika jibi wage jarumi wanda yake da ɗaukaka jibi ɗan takarar yau ya zama turmi shadaka jibi malami uba ya rubuta na kamin bisan barka kare na gangare mu haɗa sai uba lakanaka jam'iyyar mace jibi na da alamar kanka majalisa ta tarayya kai muke jira jibi dan hawa ubale gana ka sha kira jibi ka sha gaban mafiya kafin sa an kara jibi fita al'umma kowa yana kira kai ne kare na gangare mu haɗa kare na gangare mu haɗa sai uba ya sanaka jam'iyyar mace jibi na da alamar kanka rabbana ka dafa mana zai mai tafi jibi wage jarumi wanda ya ce jibi na cikin ɗan takara rabbana ka dafa mana zai mai tafi jibi wage jarumi wanda yake da ɗaukaka jibi ɗan takara yau ya zama kafin sa an kara jibi ka fita al'umma kowa yana kira kai ne kare na gangare mu haɗa sai uba lakanaka jam'iyyar mace jibi na da alamar kanka kawacin su masu karya al'umma jibi su dinga fariya da kuɗaɗe na al'umma jibi kai ko Allah ka kama har ka girmama jibi wanda yake kira mata abun tallaka kare na gangare mu haɗa sai uba lakanaka jam'iyyar mace jibi na da alamar kanka kare na gangare mu haɗa sai uba lakanaka jam'iyyar mace jibi na da alamar kanka kare na gangare mu haɗa sai uba lakanaka jam'iyyar mace jibi na da alamar al'umma jibi su dinga fariya da kuɗaɗe na al'umma jibi mai girma jagora wata muhimmiyar magana ce take tafi da gurinka a daidai wannan lokaci saboda ana nema a tuka maka tuwon tudu ka rasa mara kwashi kamar yaya to ranka ya daɗe ka san yanayin zaman doya da manja da ke tsakanina da alhaji mai kuɗi sakamakon wani rashin fahimta da ya faru tsakaninmu a kwanakin baya to ba ma ni ba kai kanka so ke ga bayan ka a fagen siyasa alai na yashi ban gane abin da kake magana ba to ranka ya daɗe sanin kowa ne kai ne jagoran siyasar kuma kai uban kowa ne a fagen siyasa yadda duk ka dama haka za a sha to amma abin da zai bani mamaki shine tsabagen cin amana wai kujera ka yake nema ta kakwas ciya ka san da haka alhaji mai kuɗin ƙwarai da gaske kujerata sun je sun yi taro na bayan fage taron sirri cewa wai kai cinye ne duk abin da aka kawo na jam'iyya sai ka kifa ciki akai ka kwasa sannan kake ba mutane to a zaman nasu sun yanke matsaya guda biyu matsaya ta farko ita ce za a rubuta takardawa uwar jam'iyya ta jiha su yi korafi a kanka matsaya ta biyu kuma an yi kwamiti na mutum 5 waɗanda za su je su zauna da mai girma gwamna su gaya masa irin wai jagorancin kama kariyar da kake a wannan karamar hukumar da ce to ni ba za a ci amana da ni ba ya zama wajibi in zo in faɗa maka alai na yashi na ji daɗin wannan magana ta ka
kuma na gode da nuna soyayya da ƙauna da kai mana. Ka san jagoranci ba ka samun shi ta daɗin rai, kuma in ka ji an ce da mutum jagora to haƙiƙa ya haɗiye abubuwa wanda ba za su misaltu ba, kuma akwai abin da fuskarsa ake so, hannunsa ake so, muryarsa ake so, da an yi to mabiya za su bi. To na ake samun jagora. Jagora ba kuɗi ba ne, jagora ba mulki ba ne, wata baiwa ce kawai da Allah yake bawa ɗan adam na juya al'umma. Duk kuɗinka, duk malantarka, duk sarautarka ba kawai zai samu wannan ba. Saboda haka wannan magana da shi Alhaji mai kuɗi yake mu zuba da ni da shi, in kere na yau zabo na yau. Gaskiya ne. Kuma magana kwamiti da suka yi, mai girma gwamna da ka sani, mai girma gwamna wanda yake gwamna a yanzu nan, ni na koya masa siyasa, ni na san masilar ya zama gwamna a yanzu zancen da nake ma. Saboda haka shugaban jam'iyya na ƙasa da na jiha yara na ne, Alhaji na yashi. Saboda haka kawai abin da ya sa na fi karkata a siyasa ta local government, saboda mahaifata ce, cibiya ta ce, ba zan tafi sama ban gyara ƙasa ba. Amma kaga ina kujerar nan, ina kujerar na Alhaji na yashi, zan kira duk wanda nake so in kira a ƙasar nan. Gaskiya ne ranka ya daɗe. To ai ranka ya daɗe, wannan mu'amalar tamu ta siyasa, ai wani lokacin rikicin tafa shine numfasawarta. Yashi, ranka ya daɗe. A falon nan mun yi kulle-kulle ta fita. Gaskiya ne, saboda haka ba wani abin mamaki ba, ba wani abin al'ajabi ba ne. To ai ranka ya daɗe abin da na gani, ita siyasa rikicinta ai shine numfasawarta. Ai shine. Zan nemo Alhaji mai kuɗi. To shikenan. Za mu baje ta kifi. To shi. Na yi bincike akan matsalar da ke damun Caucus Chairman. Kuma iya binciken da na yi na gano cewa ke ce damuwar Caucus Chairman. Please, woman leader, ki kyala dattijan nan ya sarara. Wa ya gaya maka akwai wani abu tsakanin Caucus Chairman? Wannan ba abun bincike ba ne. Kawai ina ƙara gaya miki ne. Ki kyala tsohon nan ya sarara. In ba haka ba, zan aikata wani abu wanda daga ki hashi ba za ku ji daɗi ba. Kake ce ban gaya miki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ne ya gaya wa honorable cewa mun yi sharri wa Chairman Caucus? Tashin hankali. Siyasa? Gaskiya siyasa babu amana a cikin. Da fara dan majalisa. Dan majalisa. Dan majalisa. Dan majalisa. Dan majalisa. Dan majalisa. Hello. Dan majalisa. Dan majalisa. Afuwa wallahi ban ma gane mai magana ba sakamakon na sa kawo min iPhone X, so da aka kawo min ita kuma sai na ga like ba ta da Face ID, ni kuma ba na rike waya ba Face ID, so kuma sai na karɓo yan kanwata Infinix ta wa 20 ta hannun kanwata wadda ban sa email ɗina ba, shi yasa sunan bai fito ba. Sakina ce ba. Allah har yanzu dai ban gani ba. Wallahi shi yasa da ke ban ma jima da dawowa daga London din ba, shi yasa ban samu ma na kira ki ba wallahi. Okay, na gane ki. So ya garin ya lamura. Mai hankali in zai ya aiki yana tunawa.
wallahi Allah shi yasa ma da na daga London din ban kira ki a waya ba. To bari dan huta dai ko in na huta sai in ga abin da ya kamata wajen zuwan naki insha Allah. Ni ma ina nake fata alkhairi a wutar mata. Insha Allah za ki samu lokaci na daɗin ta ma da kin fahimce ni insha Allah ba zan samu matsala daga gurin ki ba. Sorry, bakanikan mota na ne ke mun magana shi yasa kika je na haka. Bari dai mu kammala da mai gyaran motar na in yaso zan kira ki nan jima insha Allah kar ki damu. Ki da gaskiya ayyuka ba ta huda ba kwando da rariya ai ruwa ba. Wallahi har na ga wayannan ban gane wace yarinya wace. Na gajiya. Lafiya lafiya. Ya kokari. Duk kuna nan kalau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah. Ai mun zo ne dai ranka ya dade domin neman tabaraki. Na'am. A game da kasan wannan harkokin namu na takara din nan. Shine muka zo neman tabaraki a game da wannan yankuna namu. Na'am. Shine abin da ya kawo mu. Allah ya taimaka. Ka san ko mu abin da muke so muna son mutane masu kishi irin ku. Duk abin da zaka yi dan Allah. Talaka yana cikin masifa. Idan kun tsaya kun dubi talaka, kun taimaka kun fito mu daga cikin wannan kanki shikenan alhamdulillah. Wannan shine kawai fatan mu. Yawwa. Ubangiji Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a. Yawwa. Yawwa. Wannan shi. Mun gode Allah ya ƙara lafiya ya ƙara girma. Amin da nabi. Kuma ƙara ɗaukaka. Amin amin. Allah ya sa yarda wannan bawan Allah yana da kyakkyawar zuciya akan wannan tafiya. To Allah ya sa. Insha Allah. Allah ya sa. Allah ya sa. A taimaka do Allah. Yawwa. Yanzu nan da ake sai da kayan abinci anan shagon nan nawa. Kar ka so gargima da ake. Masifa ta yi yawa fa. Ta yi yawa masifar. Allah ya takaita. Saboda ka a taimaka do Allah. Yawwa tsaya ai saboda Allah shikenan kawai. Yawwa tausaya talaka. Mun gode fa kai. Yawwa Allah ya saka da amin amin. Allah ya saka da amin da nabi. Allah ya saka da amin amin. Allah ya ƙara fara. Amin. Allah ya saka da amin da nabi. Allah ya ƙara girma. Amin. Bismillah. Bismillah. Kaga kuma da zaka fara da zancen kenan. Ai ba a haka. Duk abin da zaka fara cika idan Allah a ba zan ka ba. To ai haka ranka. A. Ai wannan ai ban gani a wajen mahaifina ba, shi mahaifina ba. Tunda ban gani a gunsa ba, ai ba zan yi ba. Yawwa. Yawwa mu da burin mu a taimaka talaka dan Allah. Yawwa shine kawai. Allah ya saka da alheri. Yawwa dauki abinka, dauki abinka. Allah saka da dauki abinka. Amma Allah ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya gabaki daya. Sunana Kamal Sani Ibrahim, CEO a cibiyar Nasara Islamic Medicine. Wannan cibiya ta zo muku da sabon tsare-tsare ta yadda za ku dinga karɓar magunguna na gargajiya domin biyan bukata insha Allah a cikin sauki. Sabon tsarin da muka fito muku da shi shine cewa a duk yanda kake idan ka sayi magani a wajen cikin izinin Ubangiji sakonmu na Nasara Islamic Medicine zai ishe ku cikin aminci. Ina masu fama da cutan istimna'i. Ciwon istimna'i idan ya haɗu da sanyi yakan haifar da mummunan matsala a jikin ɗan adam. Cutan istimna'i kaɗan daga cikin illolinsa yakan haifar da kankancewan gaba, tsinkewan mani, saurin inzali ko kaikayin gaba ko kurajen gaba. Ga mata yakan haifar musu da rikicewan al'ada ko ciwon mara a lokacin yin al'ada. Kuma mata masu fama da raka ji kamar wani abu yana musu yawo a gefen mara. Ina mata masu samun ciki wata 6 wata 5 ciki ya zube. Wannan kaɗan daga illoli na ciwon istimna'i wanda yake haifar mata. Idan ya yi ƙarfi a jikin namiji ko mace yakan haifar masa da rashin haihuwa ko rikicewan kasuwanci ko ya taɓa ma kwakwalwa ko zafin jiki ko zafin tafin kafa. Ina masu fama da ciwon siga ko hanta, ina masu fama da ciwon hawan jini ko sikila, ina masu fama da cutar HIV. Wannan cibiya mai albarka ta tadar muku da ingantattun magani na HIV. Kafin mu ɗauki magani mu baka na
HIV sai mun gwada ka mun san adadin matakinta a jikinka. Insha Allah idan muka dora ka akan magani na cutar HIV ta a samu biyan bukata cikin izinin Ubangiji. Ina masu fama da basir mai tsiro ko mai sa kumburin ciki. Ina masu fama da cutar sihiri ko sammu. Ina masu fama da ciwon ulcer. Wannan cibiya mai albarka Allah ya sa hale mana magunguna daban-daban don itatuwan gargajiya. Domin neman waraka ka tuntuɓi wannan cibiya mai albarka Nasara Islamic Medicine. Ga masu neman babban ofis ɗinmu yana nan cikin garin Kano kan titin Yan Kura Umar Plaza shago mai namba 3. Ga nambobin wayanmu kamar haka, ga WhatsApp namba namu kamar haka. A duk yanda kake a faɗin duniyar nan cikin izinin Ubangiji idan ka sayi maganinmu awa 24 zai same ka cikin izinin Ubangiji. Dan majalisa ne, dan majalisa. Rijiya sai ta bada ruwa guga ya hanawa. Dan adam ba a iya mai ko an yi ma baya yabawa. Sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya baya faɗawa. Kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa. To bara na faɗa muku rayuwar ɗan majalisa. Ya jure jifa da zagi domin wuya ba ta kisa. Wasu ne su kadai suke son ɗan bishiyar da sun kadasa. Ba don al'umma suke ba, ba don ci gaba suke ba. To mene ke faruwa ɗan majalisa? To mene damuwa da ɗan majalisa? Dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu kurji. Ku yi haƙuri ku bigi kirji, da abin da baki tauna to ba ya hana wa hanji. Dan Allah ku tausayawa ɗan majalisa. Dan Allah ku daga ƙafa ɗan majalisa. Ɗan majalisa, ɗan majalisa. Dan majalisa, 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 dan majalisa. Dan majalisa ne, dan majalisa. Dan majalisa, dan majalisa. Dan majalisa, dan majalisa. Mai nazari da duniyan nan tana wucewa, mai hankali in zai ya aiki yana tunawa. Halin butulci dan adam shi yake gwadawa. Kaga mutum a rana kai mai gurin fakewa, amma da ya samu dama sai ya sanya ka koma. Kai kana ƙoƙarin ka don kafe da shi fama na yawa zamana sun taimakawa al'umma da sintina da fitulci sai baya. Dan majalisa, dan majalisa, dan majalisa ne.